as 2027 election is approaching us. Mutanen da za mu gode wa suna da yawa kwarai da gaske. Akwai judiciary, su ma sun ba da gudunmawa. Akwai 'yan majalisa, dama 'yan uwanmu ne 'yan siyasa, kuma mafiya yawansu 'yan jama'iyyarmu ne ko da a da, yanzu kuma namu ne duka 100%. Sun ba mu haɗin kai kwarai da gaske a cikin wannan shekara 4. Muna fatan za su ba gwamnati mai shigowa haɗin kai fiye ma da wanda suka bamu. Kuma a harkar siyasa, musamman a jama'iyya ɗaya, babu dalili na samun wata matsala tsakanin majalisa da kuma ɓangaren executive. Ina so da gode musu kwarai da gaske. Kwanan nan na aika da wasu takardu. Na farko muna neman biliyan 2. Biliyan 2 din nan ba gwamnatin Kano ce za ta ci bashi ba, ba Rabi Kwankwaso ne zai ci bashi ba. Allah ya taimake ni, sau 2 na taɓa cin bashi a banki, kuma tun daga lokacin nan na ce ni ba ɗan kasuwa ba ne, na ga illarsa, na ce na daina ci. Haka kuma gwamnatin jihar Kano, Allah ya taimake mu, kamar yadda muka yi alkawari tun farko cewa ba za mu je wani banki na ƙasa ko na duniya ko gurin wani mutum mu je mu ci bashi. Mun tura wannan neman biliyan 2. Wata ƙa'ida ce wacce bashi na biliyan 2 da Central Bank Governor sarki yanzu ya ba jihar Kano domin a ba microfinance banks da muka kafa. To wannan ina zaton ko ba su gane ba ko yaya ne, mun so mu samu wannan approval cikin sauri, domin Central Bank sun yadda za su sako wannan kudi a kai microfinance banks miliyan 50-50. Bayan wannan akwai kwamishinoni wanda muka nemi a nada, ba kwamishina ne na ministry ba, kwamishinoni ne wa'anda na irin commissions, wanda muka tura sunan Magaji Abdullahi da sunan wani permanent secretary dan Shanunu, na manta sunansa. Wannan mutane mun so a ce an tantance su, sun fara aiki, saboda wannan gwamnati ce ta ci gaba daga aikin da ake yanzu zuwa kuma ɗori akan inda aka tsaya. Shi yasa kowace rana da ka sani, kowace rana, har yanzu kafin yau din nan kaga files can, ka gansu can akan teburi na, wancan files din kafin hand over sai na gama da su, domin a yau din nan zan gama da su, domin naka iya cewa duka a kwashe su a kai wa deputy gwamna, kin gana gama da su kenan, maimakon in kwashe in tafi da su Abuja. Wannan in kana aikin jama'a babu wani abu na batawa. Banda wannan ma na tura musu doka ta kafa College of Education Technical a garin Tofa, wanda dukkanin wannan abubuwa ne wanda suke bukata. Yanzu kamar harkar ilimi, mako ɗaya a kalandar ilimi sai ya zama matsala. In ka je kama kara a ajinku da wata ɗaya, ƙarshen ta sai ka sha wahala kafin ka kamo su. In je tafiya ma wannan shekarar sai a ce ba dama a so makaratu. Wannan muna gode wa dukkanin 'yan majalisa, kuma muna gode wa dukkanin al'ummar jihar Kano wanda suka ba mu haɗin kai da goyon baya domin muka samu. Nigeria is more than a country. It is our home, our future, and our responsibility. Every election is a chance to shape the direction of our nations, but real chance doesn't come from noise. It comes from participation. Before you vote, ask questions. What kind of leadership do we want? What values matters most to us? Who has the vision, integrity, and plan for Nigerians? Votes. When votes will take place, your vote is your voice, and make sure your vote counted. Don't sell it. Don't waste it. Don't stay silent. Participate in an election and on election day. No matter your background,
strive or believe, Nigeria belongs to all of us. Vote wisely, vote peacefully because the future is in your hands. Vote for an eligible candidate. Vote for Obi Kwankwaso at the right time. Okay, assured. Okay, Obi Kwankwaso. Vote for ADC.